salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai mun faɗi in ka yawaita salatin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka rika ganin biyan bukatar da baka roke ta ba ma. To an ce za a biya ma bukata 100 in kai so 100 kai ba a rana. Za a biya ma sadaki wannan bukata 100 sannan kuma 70 a lahira ma za a ba ma 30 a nan duniya saboda duk bukatar ka ba ta wuce cikin 30 din nan ta duniya. So zaka kai salatin nan kuma in kana so kai an tabbas an yi magana hanyoyin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala shi yafi kala 20 ya ma kai 30 amma dai a ciki aka ce mafifici Ibrahimi sai aka ce to in ka tashi kana so kai da yawa ko baka Ibrahimin nan ba kai abin da zai hada ka'idar salatin shine akwai salati akwai sallama a ciki. In ka ce Allahumma salli wa sallim sun fito ko ba su fito ba to kai salati. Ka ce Allahumma salli wa sallim ala rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gama salati kai jigajigan nan su fito. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. In an samu wannan an samu shine wancan littafin da muka karanta in ba ku manta ba wanda yake magana abubuwa guda 10 na ranar juma'a kakka bari su sullema. Yace kai salatin nan ka dauki gajeren dan kai da yawa ya fito kuma ka dauki wancan kai shine mafifici a cikin salatin amma ba kuma shi kadai ne salatin ba wanda za a ce dole sai shi zaka yi. Allahumma salli wa salli wa ko kai salati Ibrahimin din guda daya ka gama sai ka ce adada ma khalaqa Allahu fis sama ka kare ka ce adada ma khalaqa Allahu fil ardi ka kare ka ce adada ma bainahuma ka kare ka ce adada ma huwa khaliq dan nan ba wanda kai ka salati sai wanda yafi kai sai wanda yayi da wannan shikenan. Amma wannan sai masu wayo salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai mun faɗi in ka yawaita salatin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka rika ganin biyan bukatar da baka roke ta ba ma. To an ce za a biya ma bukata 100 in kai so 100 kai ba a rana. Za a biya ma sadaki wannan bukata 100 sannan kuma 70 a lahira ma za a ba ma 30 a nan duniya saboda duk bukatar ka ba ta wuce cikin 30 din nan ta duniya. So zaka kai salatin nan kuma in kana so kai an tabbas an yi magana hanyoyin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala shi yafi kala 20 ya ma kai 30 amma dai a ciki aka ce mafifici Ibrahimi sai aka ce to in ka tashi kana so kai da yawa ko baka Ibrahimin nan ba kai abin da zai hada ka'idar salatin shine akwai salati akwai sallama a ciki. In ka ce Allahumma salli wa sallim sun fito ko ba su fito ba to kai salati. Ka ce Allahumma salli wa sallim ala rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gama salati kai jigajigan nan su fito. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. In an samu wannan an samu shine wancan littafin da muka karanta in ba ku manta ba wanda yake magana abubuwa guda 10 na ranar juma'a kakka bari su sullema. Yace kai salatin nan ka dauki gajeren dan kai da yawa ya fito kuma ka dauki wancan kai shine mafifici a cikin salatin amma ba kuma shi kadai ne salatin ba wanda za a ce dole sai shi zaka yi. Allahumma salli wa salli wa ko kai salati Ibrahimin din guda daya ka gama sai ka ce adada ma khalaqa Allahu fis sama ka kare ka ce adada ma khalaqa Allahu fil ardi ka kare ka ce adada ma bainahuma ka kare ka ce adada ma huwa khaliq dan nan ba wanda kai ka salati sai wanda yafi kai sai wanda yayi da wannan shikenan. Amma wannan sai masu wayo salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai mun faɗi in ka yawaita salatin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka rika ganin biyan bukatar da baka roke ta ba ma. To an ce za a biya ma bukata 100 in kai so 100 kai ba a rana. Za a biya ma sadaki wannan bukata 100 sannan kuma 70 a lahira ma za a ba ma 30 a nan duniya saboda duk bukatar ka ba ta wuce cikin 30 din nan ta duniya. So zaka kai salatin nan kuma in kana so kai an tabbas an yi magana hanyoyin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala shi yafi kala 20 ya ma kai 30 amma dai a ciki aka ce mafifici Ibrahimi sai aka ce to in ka tashi kana so kai da yawa ko baka Ibrahimin nan ba kai abin da zai hada ka'idar salatin shine akwai salati akwai sallama a ciki.
in ka ce Allahumma salli wa sallim sun fito ko ba su fito ba to kai salati ka ce Allahumma salli wa sallim ala rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gama salati kai jigajigan nan su fito inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. In an samu wannan an samu. Shi ne wancan littafin da muka karanta in ba ku manta ba, wanda yake magana abubuwa guda 10 na ranar Juma'a kakka bari su sulle ma. Yace kai salatin nan, ka dauki gajeren dan kai da yawa. Ya fito? Kuma ka dauki wancan kai shine mafifici a cikin salatin, amma ba kuma shi kadai ne salatin ba, wanda za a ce dole sai shi zaka yi. Allahumma salli wa salli wa ko kai salati Ibrahimin din guda daya, ka gama sai ka ce adada ma khalaqa Allahu fis sama. Ka ƙara yi ka ce adada ma khalaqa Allahu fil ardi, ka ƙara yi ka ce adada ma bainahuma, ka ƙara yi ka ce adada ma huwa khali. Ran nan ba wanda kai ka salati sai wanda ya fi kai, sai wanda yi da wannan. Shikenan. Amma wannan sai masu wayo. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai mun faɗi in ka yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka rika ganin biyan bukatar da baka roke ta ba ma. To an ce za a biya ma bukata 100 in kai so 100 kai ba a rana. Za a biya ma sadaki wannan bukata 100 sannan kuma 70 a lahira ma za a ba ma 30 a nan duniya saboda duk bukatar ka ba ta wuce cikin 30 din nan ta duniya. So zaka kai salatin nan kuma in kana so kai an tabbas an yi magana hanyoyin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala shi yafi kala 20 ya ma kai 30. Amma dai a ciki aka ce mafifici Ibrahimi sai aka ce to in ka tashi kana so kai da yawa ko baka yi Ibrahimin nan ba kai abin da zai hada ka'idar salatin shine akwai salati akwai sallama a ciki. In ka ce Allahumma salli wa sallim sun fito ko ba su fito ba to kai salati. Ka ce Allahumma salli wa sallim ala rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gama salati kai jigajigan nan su fito inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. In an samu wannan an samu. Shi ne wancan littafin da muka karanta in ba ku manta ba, wanda yake magana abubuwa guda 10 na ranar Juma'a kakka bari su sulle ma. Yace kai salatin nan, ka dauki gajeren dan kai da yawa. Ya fito? Kuma ka dauki wancan kai shine mafifici a cikin salatin, amma ba kuma shi kadai ne salatin ba, wanda za a ce dole sai shi zaka yi. Allahumma salli wa salli wa ko kai salati Ibrahimin din guda daya, ka gama sai ka ce adada ma khalaqa Allahu fis sama. Ka ƙara yi ka ce adada ma khalaqa Allahu fil ardi, ka ƙara yi ka ce adada ma bainahuma, ka ƙara yi ka ce adada ma huwa khali. Ran nan ba wanda kai ka salati sai wanda ya fi kai, sai wanda yi da wannan. Shikenan. Amma wannan sai masu wayo. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai mun faɗi in ka yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka rika ganin biyan bukatar da baka roke ta ba ma. To an ce za a biya ma bukata 100 in kai so 100 kai ba a rana. Za a biya ma sadaki wannan bukata 100 sannan kuma 70 a lahira ma za a ba ma 30 a nan duniya saboda duk bukatar ka ba ta wuce cikin 30 din nan ta duniya. So zaka kai salatin nan kuma in kana so kai an tabbas an yi magana hanyoyin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala shi yafi kala 20 ya ma kai 30. Amma dai a ciki aka ce mafifici Ibrahimi sai aka ce to in ka tashi kana so kai da yawa ko baka yi Ibrahimin nan ba kai abin da zai hada ka'idar salatin shine akwai salati akwai sallama a ciki. In ka ce Allahumma salli wa sallim sun fito ko ba su fito ba to kai salati. Ka ce Allahumma salli wa sallim ala rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gama salati kai jigajigan nan su fito inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. In an samu wannan an samu. Shi ne wancan littafin da muka karanta in ba ku manta ba, wanda yake magana abubuwa guda 10 na ranar Juma'a kakka bari su sulle ma. Yace kai salatin nan, ka dauki gajeren dan kai da yawa. Ya fito? Kuma ka dauki wancan kai shine mafifici a cikin salatin, amma ba kuma shi kadai ne salatin ba, wanda za a ce dole sai shi zaka yi. Allahumma salli wa salli wa ko kai salati Ibrahimin din guda daya, ka gama sai ka ce
adada ma khalaqa Allahu fis sama, ka ƙara yi ka ce adada ma khalaqa Allahu fil ardi, ka ƙara yi ka ce adada ma bainahuma, ka ƙara yi ka ce adada ma huwa khali. Dab nan ba wanda kai ka salati sai wanda ya fi kai, sai wanda ya yi da wannan shikenan. Amma wannan sai masu wayo.